kaga matsiyacin nan magana fa suke fa ka fasara min da bakin su abin da suke cewa mana. Na fahimci wato salati yake yi. Shiwa Bireman ne zai maka salati. Bireman ai salati sai ku malamai. Ai wancan da i salati gare i kashe mutum. Kai dai diba mana da Allah. To ka gani na gane wato faɗi yake dunkule ɗaya dunkule biyu dunkule uku asara. Kai ne yanwa ta rarake kake zancen dunkule, shi ba alamar shi ba zancen dunkule yake ba ka ganin abin da yake ni. Allah zo mu je mu gani. Salamu alaikum. Allah sarki dan uwana. Wai ya gaya maka inda gwal din nan yake kuwa? Kai wai me haka ne? Me yake faɗa maka dan na ga yana ma magana a kunne? Na gaya mishi in ya je gida tunda shi zai fita a mana taimako. Dinkulan mu ya ƙare, garin mu ya ƙare, bargunan mu duk sun yayyage, ai mana taimako ko ba ka nace bane. Kaga dan kwamba ba kai nake tambaya ba, ka gane ko? Me yake faɗa ma? Wai zai kalla rabu da wani. Kai dan kwamban nan fa bar ganin fa kai yayana ne dan kwamba, uba ne kawai daya ba uwa. Bashir, ina so ka auna min shi da kyau. Kuma kayan da ina so ka min shi a wadace, ka mishi a wadace. Saboda ban so ka mishi kaya ya matse. Kawai wata macen ta gashi ta sha'awar shi. Ka gane? Yawwa, auna shi. Gaskiya ne Hajiya. Auna min shi. Gaskiya ne Hajiya, gaskiya ne. Yadda kike so haka za. Ka samu damuwa da Alin. Ka lura fa sosai. Hajiya ba ki da matsala. To. Gaskiya ne Hajiya. Ko ina ka auna shi daidai. Yawwa. Ba Hajiya. Ya sharbo na da samun ɗinki Hajiya. Kuma shadda. Shadda kala biyu ma banban da sauran yaduddukan da za a ɗinka maka. Na gode Hajiya. Kaka damu. Auna shi dai da kyau. Yawwa. An gama sai yaron ku? Yaron shi ma da malmalin za a mai? Ai shi wannan yaro ne, ina shi ina babbar riga. Dogayen riguna za ka yi musu guda biyu. Shi ita ma ka yi mata kala biyu. Allah ya sa ka. Kakka damu. To Bashir yanzu kuɗin ɗinkin ya za a yi? Hajiya 55,000 ake ba. Dubu me? 55 Hajiya. Haba Bashir. To zan dai cire na saman. Zan cire 5,000 din in baka 50,000. To Hajiya an gama. Yawwa. Allah ya sa. Ina fa ƙara jaddada maka. Yawwa. Ka ko ba ka ba dalin? Bari in je in ciro kuɗin nan a jaka sai in kama. A'a ni bari ma sai in je in ɗauko miki. Me da me ka my sweetheart. Ki zaman ka. Yawwa. Adahama, ina hawa kuma da ganka da wannan mata haka? Bashir, karkai mun nukura Bashir. Na rantse da Allah ga ƙara magana hawa. Idan ba sai na dawo nan gurin ne ba ka dukan tsiya ba Allah ya tsira. Yana tattaka ka sai na ji ma ciwo wallahi. Allah ka kiyaye ni. Ka ƙara kiran sunan mata ta nan gurin. Baba shi kenan a daina kiran sunan mamanmu. Ke ɗan baƙin ciki ke. Wallahi kin ga wannan abin da kika ce a sai miki wannan yan tsanan da kika ce a sai miki ba gundi mai biya ke so mata gidan yan gayu wallahi zan ce ba za ta sai miki ba kuma dinkin ba za a yi da ke ba. Baba ba zan gaya mata ba sai ta da.
da haɗi in mamanki ta za ki gaya mata to wallahi tallahi duk abin da za a siya ba za a siya da ke ba, kuma wannan unguwar da aka ce za a je da awwala za a je ba za a je da ke ba, in dai kika faɗa ba za a je da ke ba, dan kuma kika shiru shi kenan ki ji ko. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hajiya. Allah sarki Hajiya. Wai kin ga inda yaran nan wai suke taimaki addu'a. Suna taimaki addu'a suka ce kai Allah sarki suka ce ashe watan nan mutuniyar girki ce. Kai. Allah sarki. To Hajiya Allah ya saka da ni. To yanzu kuma dalin sai kuma mene kuma? Akwai hula da bani da ita. Sai kuma takalmi da kika ce nawa wari yake yi ta. Allah da za a canza shi kakka damu. Yawwa sai kuma dan turare da dan man shafawa wanda mutum zai dan dinga gogawa a jiki. Kakka damu wannan duk akwai sun Allah da duk za a kawo su. Akwai keken awwala da kika yi alkawari. Kin ji ko? Kakka damu. Kin ji shi ko? Kakka damu. Kin yana ransa. Kakka damu za a kawo maka shi. Kakka damu kaji. Zan faɗi na kike ma ki kwantar da hankalinki. Shi ne take ta kallon ka? Ba kin mata alƙawari zaki sai mata ɗan bebi din nan ba. Wai tana son tuntume miya irin ta gidan yan gayu. Kakki damu kin ji yan mata na? Za a siyo miki yan bebi katuwa. Ai daga nan ma za mu wuce mu je mu karɓi kayan ɗinkin ƴan uwarsa tunda an riga an gama. Yanzu ko? Yanzu nan insha Allah. Sarki Hajiya. Haka damu. Allah sarki Hajiya. A'a me kuma? Hajiya. Allah ya saka miki da alheri abin da kike mana. Amin. A'a kaka damu kuma me kuma zaka taya min da hankali ana maganar jin daɗi kuma me ya kana kuka? Nagode sweetheart. Ba komi darling. Nagode. Ba komi. Nagode sweetheart. Nagode darling. Kau da idan ki karkaka idan ki yarinya kake ji ana maganan koko. Allah sarki. Sabuwar rayuwa kai. A'a. an tuna baki je wajen aiki bane yau? Yana ina. Wa ke ne wanti? Wanda yake ziga ka. Wanda kuka haɗa baki da shi kuka tura list a gidan yarinyar nan. Abdul ka bani mamaki. Wai da kai za a haɗa baki a ci mutuncin mahaifina? Bayan ka san cewa yana fama da lalura kala-kala. Anti gaskiya ni ba laifina ba ne. Ta ya zan yarda da kai? Budurwarka ce. Kuma ita kake so ka aura. Sannan kuma da kai aka haɗa baki aka tura list ɗin nan gidansu. Amma ba fa baban kawai list ɗin nan ba fa. Oh, ba baban kuka tura mawa ba. Iyayen yarinyar kuka tura mawa. Amma ai kun san cewa iyayen yarinyar ba su da ko sisi, 100,000 nasu ba su da shi. Oh, saboda zai auren maka budurwa ko? A ƙarshe dai kun san cewa shi za a tura wa list ɗin nan ya biya. Ni abin ma da ya bani mamaki shi ne 27 miliyan? Kamar kudin kidnapping? Yaushe kuka fara aikin? Kai, jarraba duniya. Ita fa in ta fara faɗa fa, yanda ka san kurma haka take. Duk abin da za ka faɗa min yanzu ba yadda da kai zan yi ba, Abdul Jalil. An ki saurare ni. Billahi azimi duk abin da ya faru yayin ne yasa ne. Yayanka ne yasa ka? Shi yasa ne. Kai, ƙarya kake mu. Wallahi kai ba abin da na sani akan wannan. Ƙarya yake mu. Yaya ba zai ce kai ka sa shi ba? Kai ka zuga shi kuka rubuta wannan list din kuka tura wa gidan yarinyar nan. Ko ba kai bane ba? Oh, kuna so ku kashe mun uba ko? Abin da nake so mai sud ka rinka ganewa. Da ke da Abdul Jalal kowannen ku iya da laifi. Ya kamata ku rinka bin duniya a sannu.
rashin bin duniya a sannu fa babbar matsala ce. Ya kamata idan wuta ta yi sanyi to a bi ta da ruwan kankara don ta sake sauka. Amma bai kamata ake hura ta ba. Wannan zancen ya wuce, me ma na dawo da wannan maganar ne? Ai bai kamata a dawo da shi ba. Domin samun ingantattun fina-finan Hausa, ku danna subscribe.